ta gani wallahi jama'a shine abin da yake faruwa. Masussuka ya ba Kiristoci yanzu liket, ya bude musu kofa na cewa akwai sabani tsakanin Qur'ani da hadisi. Saboda haka yanzu idan zaka yi muƙabula da duk wani faso kan kazo ya gama jotin hadisi mai lamba kaza ya saba wa aya mai lamba kaza, hadisi tunda masussuka yana ba su address. Idan ka zo su mai ka yadda da hadisi na yadda, to wannan hadisin ya ce kaza kan anan, me zaka ce? Kada ka zo muƙabula kuma yanzu ka zo ka fara kokarin kare kanka kuma a gaban mabiyansu ta shouting hallelujah. Wannan shine kofar da masu suka yi bude. Billahi yanzu haka da nake muku magana jama'a, fastoci guda 3 zamu zauna da su a cikin garin Maiduguri. Billahi lazi a cikin satin nan fastoci guda 3 zamu zauna da su a cikin Maiduguri. Ina ga muku fastoci guda 2 da muka zauna da su, wallahi nake ga muku jama'a shine wannan challenge. To shine abin da wannan pastor Umar Yusuf din yi. Dama can fa fastoci Kristoci suna da fahimtan Qur'ani an kofe shi daga Bible ne, saboda su a fahimtan su ai Bible ya riga Qur'ani zuwa. Duk Kristoci suna da wannan fahimtan akan cewa an koyi Qur'ani daga Bible. Suna da wannan fahimtan amma ba su da wani proof. Kuma suna amfani da ayan nan ta suratul Yunus kamar yadda na faɗa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika. Suka ce min qablika nan an ci anai Muhammadu wai ya tuma wanda suka zo gaba da shi wai ai Kristawa da Yahudawa kenan. So suna da wannan fahimtar ba su da proof. Kai ga babban malamin su, babban malamin su oga kwata-kwata kenan, masu suka yaji ya kakalo wani hadisi ya kawo ya ce Kristoci ne suka rubuta Qur'ani. Yanzu Kristoci sun dauki wannan hadisi sun rike gam sun san address din shi, sun san number shi. Kana za ka je kai to ai Qur'anin naku ma Krista ne suka rubuta. To tunda Krista ne suka rubuta Qur'ani, mu ba za mu yarda da Qur'ani ba, da Bible za mu yarda. Na rantsa da Allah jama'a wannan ba wannan shine kofan da masu suka bude wa Kristoci. Billahi la ilaha illa huwa. Yanzu haka nace muku, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka in na gaba da nan muka shiga cikin garin Maiduguri, za mu zauna billahi lazi da fastoti har guda 3 a cikin wannan satin insha Allah. So amma ina ga muku fastoti 2 da muka zauna da su, gabaki da yanzu abubuwa sun canja. Masu suka ya taimake su, ya ji ya musu research, ya kakalo hadisai Bukhari, da su ba su da ilimin da za su yi wannan research din. To masu suka ya taimake su. Shikenan yanzu Kristoci sun daina yarda da Qur'ani. Saboda masu suka ya ce Qur'ani ya saba hadisi. Kana zuwa ce kai ka imani da hadisi nayi. To hadisin ya ka imani da Qur'ani nayi, ka imani da hadisi nayi. To mana bayanin hadisin nan da wannan ayan da wannan hadisin. Hadisi ya ce kaza, aya ya ce kaza, me zaka ce? Kaga yanzu kai zaka yi kokarin kwacen kanka ne. What the most painful part of it ba? The most painful part of it, jama'a, the most painful part of it. Duk masu da'awa na irin su musukan nan, abin da yake bata mai rai fa ba su da magabaci wanda ya gabace su akan irin wannan da'awa. Yanzu Imam Bukhari da Muslim tsakanin su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 100 ne fa, shekara 182 ko da 3 shine tsakanin su da manzon Allah. Amma yanzu masu suka ce ya kawo maka wanda shekara tsakanin wanda yake da irin fahimtar shi, wanda tsakanin shi da manzon Allah ya kai shekara 500 ko 6 ma bai sai kawo maka ba. Kuma abinda mutane da su kaza gano shine duk lokacin da kace ba za a yi amfani da fahimtar malamai ba, ba za a yi amfani da su fahimtar Bukhari ƙarya suke duka kore su, yanzu da fahimtar waye za a yi amfani da naka, saboda Qur'anin nan da larabci aka saukar da shi, kuma ko da larabawa ma ya musu bayanin Qur'anin suke ganowa, balle kai da ba larabe ba. So kaga yanzu su wayancan manya-manyan malamai tun da yanzu an ce makaryata ne, ba sa tsoron Allah, to yanzu ba za a yarda da maganar su ba. To yanzu ga mai gaskiya masu suka, kuma mai tsoron Allah masu suka. Bukhari da Muslim ba sa tsoron Allah, makaryata ne, ba za a yarda da su ba. To yanzu kuma ga mai tsoron Allah, ga mai gaskiya masu suka, yanzu a aje Bukhari da Muslim gaba ɗaya mu aje mu masu suka. Duk malaman da suka wuce jama'a shekaru tun daga lokacin da daga lokacin muna Bukhari zuwa yanzu fa da ake magana shekara 1000 da wani abu, duk manyan malamai a wannan karnukan da aka yi gabaki ɗaya
babu wanda ya gano su Bukhari da su Muslim makaryata ne, babu wanda ya gano sun yi kuskure. Ta yanzu a lokacin mu, a generation din mu, a generation din nan ma a Africa ma a Nigeria, a gano su masussuka, su ne suka gano wayancan makaryata ne. Duk malamin da aka yi na duniya gaba daya ba su gano wayancan su Bukhari da Muslim duk makaryata ne, duk ba su gano ba. Duk manyan malamin da aka yi na duniya duk ba su gano su Bukhari makaryata bane. Nune su masu suka zo gano su Bukhari ai makaryata ne. Kar a yadda da su Bukhari su makaryata, su masu suka sune masu gaskiya. Kar na fassaran wa'ancan jahilai ne, su masu suka ne masu ilimi, za a dauki abun nan su. That is the reality. Sanan kuma duk hadisan nan su Bukhari da Muslim na majaba idan suka